ni ba ni ba a cikin ajiyar wata ganima wai wuta ta zo ta cinye ba wutar da za ta zo yadda na ga dama haka zan yi da su yas'alunaka anil anfal suna tambaya kawai wai ganima yaki me matsayinta Allah yace ka ce qulil anfalu lillahi war rasul Allah yace ka gaya musu ita ganimar yaki taka ce shine kawai a to an ce lillahi to ai da nace ai kaida ne zan faɗi sunan ka yana sa suna na a gefe to take ma yace da wanda ya tambaye shi wani abu yace zo ka karba an ce ta wace karbu na baka to yana daga cikin abin da aka keɓanci manzon Allah da shi da yace uhillat yal ganaim wa lam tahilla li nabiyyin qabli duk wani annabi da aka taba yi kafin zuwa na Allah bai yadda ya ci kwallo ɗaya na dabinan ganima ba ba yadda ba sai dai a kwake sa ajiye wahala ta cin musu gaba ɗaya duk abin da ya faru a wuta za ta zo ta cinye wannan abu shikenan to shi shugaban mu sallallahu alaihi wasallam to an je yaki an dawo yakin Badar ka duba ajaibin da yake cikin sa saboda mukamin shugaba malam har yanzu filin da aka yi Badar malam ajaibin Allah ake gani a gurin inda yi wannan aiki wurin nan an yi aiki da ba wani dan adam bai taba yi irin wannan ba an yi abin da aka yi na ta'ajibi an yi ajaibu a gurin nan har yanzu filin yana nan wannan rijiyar da izuba su Abu Jahil tana nan inda mala'ikun nan suka dinga saukowa tana nan ga kuma iz yuhira rabbuka ila al mala'ikati annima'akum inda mala'iku suka sahu mala rabbul izzati yace to ni ne zan zo in ciriya musu di yadda za a yi ga sayyidul wujudi nan kuma yana zaune ina cikin arishi sahabbai sun gigita aka zo da doki mai zumma aka tsaye da shi a gurin yanzu mutanen Madina ke to mu iya duk ƙarfin mu zami ya Rasulullah saboda kafirai mutum dubu ne yanzu to kuma yanzu ba mu da yawa mu 300 ne da wani to mun ran mu dai mun ba da shi yadda idan duk an kashe mu ba yadda zami ba za mu iya tasowa ba to ga wani doki nan an ajiye ka dauka ka hau ka tafi ka koma cikin Madina ya Rasulullah na Allah ya musu kirari yace to kai an gode muku an gode muku amma ni da zan zo da kaina in taimake shi idan zan can wani doki kuma Allah ne fada ba za ka iya gane zancen ubangiji ba idan ya zo magana akan mashadin manzon Allah yace iz yuhira rabbuka ila al mala'ikati anni ma'akum ni ma fannanin tare da ku fa ranar Badar ina cikin arishi mala ga sayyidina Abubakar yana kallon shugaba sayyidina Ali yace yadda na gane wannan ba irin mu bane tun ran alhamis da muka zo muna zuwa da magaruba gajiya ta cimma mutane kowa ya kwanta yace a jikin wannan bishiya da sayyidul wujud ya tada sallah tunda idan ga sallah har alfujur yake to bai daina sallah ba kuma idan yayi ruku'u sai dai ka ji zubar hawaye ko wannan annabi da halaye yake malam halayensa da Allah sai shiru yace haka i kwana cir ina sallan nan bai daina ba hawaye na zuba ta idansa maganar waisu Abu Jahil za a yaki ina yake zancen su ma a ran nan ina munajati da Allah ina sairi cikin wani sha'anin na ubangiji na kullawa da kwancewa to shine aka wayi gari ubangiji yake gaya masa haka ya daga hannunsa ina caka kawo min taimakon nan da kai min alkawarinsa ya ubangiji Allah ya ce to na ansa fa iz tastaji sunan rabbakum ka tana san da kuke neman taimakon ubangijinku ya rasulullah fastajaba lakum dan kasaitar sa yake masa lamirin jam'i sai yace fastajaba lakum
take na ansa da ka dinga roƙon nan nawa fa ba fa wai jira nake sai an ja lokaci zan ansa ma ba kana yi ina ansa maka to shine fastajaba lakum annimu middukum bi alfin min al malaikati yace billahi allazi tunda kace an kawo taimako ni da baka ce ba ma in yi ballanta naka ce mun kuma wa in kawo ma taimako yace to taimakon da zan kawo ko hankalin bayi ba zai gane ba aidan an aiko da wani malaika kwaya daya sai ya kwashe makafiran gaba ɗayan su ya mutsutsuke su ya zuba su a teku shikenan Allah yace ba haka ne niyya ba malaiku dubu zan aiko maka sababbi bil zan halice su za su taho fagen yaki in sun taho to kuma ba su kadai zan aiko ba ni ma din ina tare da su saboda matsayin shugaba ma Allah mutane su tare hankalinsu mutane su kiyaye kansu wallahi mutane su kiyaye kanmu gaba daya mu gane me ake fada akan haƙin annabi eh in ka ji abu da akwai wani hatsa haka akan shi anan shugaba kai shiru da bakinka kakka fada kai taima salati a gurbin wannan abin da zaka fada to shikenan sai ka gama da Allah lafiya eh shiri ne da Allah ya shirya yadda za a yi kenan ko bayi za su gane ko ba za su gane ba ko za su kama ko ba za su kama ba shi ya zartar da hukuncinsa ya ce haka za a yi to saboda haka manzon Allah sai sallamawa Allah ya saka wa alƙali yalda alheri wannan bawan Allah ya yi hidima ya samu albarka ya samu hasken shugaba sallallahu alaihi wasallama muna roƙon ubangiji mu ma ya ƙara mana soyayyar shugaba.